Assalamu alaikum jama'a. Sunana Dr. Malik aka Milimi. Jarumi a cikin wannan series film din mai suna Shi Nake So, wanda na fito maku a matsayin Bilal. Na yi wannan bidiyo ne don in ba ku hakuri akan tsawon lokaci da muka dauka ba mu saka muku sabon episode ba. Dalili kuwa shine muna nan muna muku tanadin abin da zai ƙara faranta muku rai, nishadantar da ku don ku ji daɗi fiye da yadda kuka ji a baya. Ku yi hakuri, ku saurare mu. Insha Allah cikin kankanin lokaci za mu dora muku sabon episode na yadda Jamila take son wannan dan talakan fiye da ni. Zai canza. Zai canza, bari da yin shiru in kyale ku. Kila ba zai canza ba. Nagode kwarai. Ku biyo mu a shakali lafiya. Ku kalli bukatata a raina na halittinta, su amanar hujjata. Shi nake so, shi nake so.